majalisar dattawa a ƙarƙashin jagoranci shi mai girma Dr. Dukko Umar Radda a gwamnatin jihar Katsina ta zauna ta ci gaba da ansar bayanai da tsare-tsaren da kowace ma'aikata take yi wajen kasafin kuɗin ta tsara ayyukanta na shekara mai zuwa wato 2024. Alhamdulillahi ma'aikatu da cibiyar ma'aikatu sun gabatar da kasafin kuɗinsu, sun gabatar da tsare-tsarensu na ayyukansu, kuma majalisar zartarwa ta zauna ta duba su ta yan gyare-gyare domin a tabbatar cewa tsarin kowace ma'aikata ya yi daidai da bukatun da ke da su na inganta tsaro a kasar nan a cikin wannan jiha ɗin, a inganta mu'amala da harkokin al'umma, sannan a inganta harkokin tattalin arziki a cikin wannan jiha. Duk abubuwan da aka duba an tabbatar cewa ainihin ayyuka ne wanda za su kula da ƙofofi da ake da su ingantattu na cin wannan buri. Alal misali a ɓangaren noma, majalisa ta duba harkoki na gina dam da kuma gyara wasu domin haɓaka harkokin noma a bunƙasa tattalin arzikin mutane ke ƙasa wato ainihin local communities. Amma kai ta lafiya kamar da kuka ji shi bakin kwamishina na lafiya an ba da approval kan inganta da ɗaukaka darajar wasu asibitoci musamman asibitin fuskari, sannan kuma an ba da an samu amincewar shi kansil wato majalisar zartawa domin gina dialysis center. Kuma kan harkokin ilimi, majalisa ta ƙarfafa maganar malanta, harkokin malamai suna da matuƙar muhimmanci wajen inganta ilimi, sannan da bin sahun me ake yi a makarantu wato monitoring evaluation shi ma kai shi majalisa ta ba da matuƙar muhimmanci ga wannan da dai sauran abubuwa wanda za su tabbata cewa an buƙasa harkokin ilimi a ƙasar. Banda wannan ta farkokin ta ƙara inganta da ainihin buɗa harkoki na yaɗuwar al'umma da kasuwar matasa, an duba kafafe, an amince da tsare-tsare wanda za su bunƙasa harkokin matasa ba su aikin yi, sannan da ciyar da lamurorin mata gaba musamman mata manya da kuma 'yan mata. An duba wannan kuma ta wasu cewa aikin da wasu don ƙara samun wannan abu a cikin wani jihar. Banda wannan an duba tsarin tsaro da ayyukan da take yi. Shi mai kula da kwamishinan da ke kula da harkokin tsaro a jihar din ya ba da kasidarsa da ayyukansa wanda suka tafi halin da tsaro ke a ciki. Za kawo ayyuka an amince da su, musamman harkokin da za a tsaro da ainihin cibiyoyi da ƙungiyoyi wanda za ka yi ƙasa su ka aiki don tabbatar da cewa ana kula da harkokin tsaro, sannan musamman abubuwa da suka fi shaye-shaye da matasa suke da aka samu cibiyoyi, kwamitoci a ƙasa cikin kwamiti cikin al'umma wanda za su kama gwamnati shawara suna kula su kuma suna hana wani aiki. Da kwana muna da yawa da aka duba a ciki domin a samu tabbataccen inganci cewa da tsari cewa gwamnatin da jihar nan an cika ma mutane ko kwace al'umman nan alƙawarin da aka musu na siyasa, domin shi gwamnati lokacin da ya alƙura da yawa, to mafi yawan bayan da aka samu daga ma'aikatu sun dukufa ne wajen cimma wani buri da cika alƙawarin da aka yi siyasa da kuma shaida wannan jihar da wannan shi ne takaicen bayani a kafin da yau. Muna fatan Allah taimaka mana ya dafa mana wajen cimma wannan buri na miƙar da wannan jiha da tabbatar cewa ta samu shiga cikin wannan jihar da wanda ke ban kwana da ku ne ku sanarwa.